So bayan mutane sun zo sun duba sun samu wannan ɗinsu shares ɗinsu suna ta tambaya na to what is the next thing, how will they claim and so many other things relevant to that a ƙasan site ɗin nan na SEC. So in ka zo ka shiga website ɗin, let it open. So gashi nan ai misali ya buɗe gashi nan kamar yadda muke kallo for investors, for operators, for businesses. To tunda investing muka yi tun a shekarun baya za mu shiga kan for investors. Gashi nan wanda for investors akwai investors, investor education resources, check for unclaimed dividend and so many other things. Is it? So abunda a farko za ka fara yi shine yanzu ka fara checking na unclaimed dividend ɗin, ka yi copy ɗin wannan account number nan. So let's say go for why is it check for unclaimed dividend. Okay, so akwai download e-dividend form wannan number 1 ɗin nan. So kamar yadda kuke kallo in har ka kalla wannan ɗinka account number ka a can, so za ka zo nan wajen ka duba a ƙasan wade wannan ne wani register ne. So za ka kalla a can ɗin akwai companies da yawa da wannan ɗinsu wanda mutane suka yi amfani da shi register ɗin. So in ka san wane ne register ɗin ka, flour mill ne whatever. So sai ka zo ka yi downloading ɗin e-dividend. Ka gani ga su nan su Main Street Bank ɗin nan suna nan dai da yawa ga su nan Mary Stem ga su nan dai a can wajen a can site ɗin a inda muka yi a bidiyon farkon nan akwai bayanan ga Veritas. So register ɗin da sai ka downloading ɗin e-dividend form ɗinsu. So bayan ka yi downloading page ɗin ma baya buɗewa. So wannan dai na san is a server issue. So dole admin ɗin insha Allah na san zai work over it. So akwai e-dividend form ko yanda kuke kallo bidiyon ne. So za ka yi downloading nashi. Bayan ka yi downloading nashi a nan a wannan za ka duba amma na wannan ɗinka na abin da nake nufi ina zuwa bari mu koma baya don ku sake gane cikakken bayanin da nake nufi. So in muka zo muka sa SEC, Security and Exchange Commission, ga unclaimed web dividend mu aiko check for unclaimed dividend for unredeemed. So in muka shiga kai ya kawo mu nan wajen misali. So abin da za ka yi misali in kai searching ɗin sunan ka misali Adam Yusuf example. So let it open. So return. Me suka tambaye mu bicycle keke king gashi nan ina ga ko yes. So click on it. So we search for it ko. So ga nan ai wajen register ɗin da mu duba ga register name ɗin ai ga Atlas misali ga Coronation misali ko. So ga dai registers ɗin nan da yawa. So wannan registers ga Veritas misali wannan mun ga Veritas ɗin nan ne ko misali. To sai mu koma can misali let's click to download the user guide and see what the user guide is all about. So look at what it said. The dividend model built on the document allow you to whatever. So you see the key requirement whatever. What do you need to do? One day will just teach you on how to go through it. You go through da ka zanna karanta shi a hankali nan gane komai da komai once your application is approved whatever. So in ka koma can wannan muka koma can website ɗin. Okay, wannan ya kawo mu site na mu koma nan site ɗin sai mu sake koma mu yi search ɗin sai bayan mun kalla su waye ne register ɗin mu. So misali mun ɗauki Veritas ko. To sai mu dawo nan muka dawo nan sai mu koma under for investors ɗin nan muka koma under for investors ɗin nan. So sai mu duba under check for unclaimed dividend. So sai mu downloading ɗin e-dividend form ɗin nan kamar yadda muke kallo a nan. So in muka zo nan sai mu downloading ɗin e-dividend form ɗin mu sai ya zama na register ɗin mu. Gashi nan ai different companies da suke da register ɗin kamar yadda muka duba ɗazu. So registers ɗin nan. So ga nan Centurion da sauransu dai misali mun ce Veritas sai ka duba in akwai na Veritas sai ka yi downloading ɗin e-dividend form ɗin nashi. So shine abin da nake nufi a flour mill. So amma ka tabbatar wannan dai tabbas su ne kamfanin da ka yi register da su. So sai ka zo ka yi downloading ɗin su. In ka zo ka yi downloading na form ɗin ga Veritas su ne na ƙarshe. So gashi nan misali sai ka danna kai. In ka danna kai so server error ne gashi nan yana faɗa kaza is false whatever. So but you can get this form there inshallah. I know that the Security and Exchange Commission work over this website issue to ensure that the forms are active. So daga nan in ka yi downloading ɗin form ɗin sai ka ciccike in Allah ya da sai ka yi musu submitting. So bayan ka yi submitting ga su email ɗinsu nan za ka iya contacting ɗinsu for further information da sauransu.
sec@sec.gov.ng. Haka za ka iya contacting ɗinsu for details. Insha Allah dai dividend ɗinka dai insha Allah rabbi zai fito. Allah ya samu dace. KhalineX naku ne.